To muka koma kuma siyasa a bangaren naga akwai Malam Fantami ya fito takara. Fantami wanda ya tsohon minista. So irin su kamar in suka shiga siyasa kina ganin zai kawo wani canji? Dan ana ta cece ku ce. Fantami makaryaci. Ni na ce muku and you have to put it. Za mu sa. Fantami bana fanta makarya. Makaryaci ne. Ya mallaki idansa ya mallaki harshensa. Alamun munafiki. Fantami yana kuka. Yana la'antar siyasa. Yana la'antar karɓan mulki. Fantami ba wai kawai ya karɓi mulkin ba da yake la'anta a lokacin da ba yana yawo da populin. Ya yarda. Amma magoyan bayan shi za su ce yana so ya kawo canji tunda shi malami ne a siyasa ana ta an bar azzalimai suna siyasa. Da ya faru. Na farko kowa ya sani it's a record ga lokacin da ya dinga la'antar ga bidiyon siyasa da 'yan siyasa. Sai gashi ya zo ba ma ya karɓi minista ba kuma ko da ya karɓi ministan ƙarya ike bai taɓa APC ba. Bai taɓa yi ba. Ya ce shi wai siyasa da yi na farin kaya ne, kun san 'yan sanda akwai masu sa uniform. Astagfirullah. Akwai kuma wani badakalar da ake musamman gwamnan Kano ya dawo APC, bangaren Kwankwasiya kuma suna ganin ba karamin butulci aka yi musu ba. Me ra'ayinki tunda ke ma 'yan Kano ce, za san zaki tofa albarkacin baki? Subhanallah, ban so in shiga cikin rigingiminsu ba, amma zan iya faɗan abu guda wanda ni nake gani. Abin da nake gani kuma shi ne da shi mai girma Kwankwaso da shi His Excellency Abba sun daɗe tsawon lokaci. Wasu har suna cewa sun kusa kaiwa shekara 40. To ni tambaya ce tawa. A cikin wannan tsawon lokaci da Abba yake tare da Kwankwaso. Ya yi masa SA ne ko PA ko menene? Ya yi masa commissioner. Har ya zo ya bankara ya yi masa gwamna. To ni tambaya ta a nan shi ne, idan suna tare shekara 40, shin kai Abba mai isa kai ta haƙuri duk wanda shekara 40 ɗin nan? Baka taɓa cewa mai girma Kwankwaso azzalumi ne yana zalunta ka ba, sai da ya ɗora ka gwamna. Ka zama gwamna, ya zama na cewar Allah a wannan lokacin kana tunanin kai ne yanzu a kansa. Sannan ka san shi azzalumi ne. Wannan tambaya ce. Tambaya ɗaya kenan. Tambaya ta biyu. Inda na fara sanin Abba na da matsala shi ne lokacin da kotu ta bar masa, ta tabbatar da shi akan mulki. Bai ce alhamdulillah ba, sai ya fara gode wa Tinubu. Na saurare shi da kunnina, na gan shi. Farkon maganarsa sai ya miƙa godiyarsa ga Tinubu. Ya manta cewa Allah ne a cikin hikimarsa da ƙahariyarsa yasa aka bar masa. Akwai wani kwanan na ga ana ta malamai suna ta magana a kan shi shugaban hukumar zaɓe. A cire shi saboda ya yi maganganu marasa daɗi akan musulmi da musulunci. To ke ga kenan akwai alamun rashin adalci. So ba ma alamu bane, ai ba zai adalci ba. Kuma wannan mutumin kusan dukkanin waɗanda suke da wato alaƙa da harkar zaben za ka ga cewar a aljihun shugaban ƙasa suke. To ina magana adalci.